Hausawa Top TV tashar al'umma. Allahu Akbar. Gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya zo wa Sheikh Dahiru Usman Bauchi ta'aziyya na mutanen da aka kashe a jihar Jos, yayin da aka kashe su aka yi masu yankan rago. Babu shakka gwamna Yahaya Bello, kamar yadda kuke gani, ya durkusa a gaban Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya sanya masa albarka, domin albarkar manya tana bin mutane. Yahaya Bello babu shakka wannan ziyara tasa da ya kawo wa Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya zo masa ta'aziyya ne akan wannan abu na alhini da ya faru. Babu shakka wannan abu da ya faru ya taɓa al'ummar musulmi gabaki ɗaya, tun lokacin da aka yi wa waɗannan musulmai yankan rago a Jos. Babu shakka wasu sun zub da hawaye, wasu kuma tsabar takaici hawayen ma kasa zubaye saboda kukan baƙin ciki da suka yi a zuciyarsu. Babu shakka tun lokacin da wannan abu ya faru ake ta Allah wadai da waɗanda suka aikata wannan abu, da yi masa addu'o'i na narkon azaba a kankin kansu. Haka zalika mutane sun ta yin kiraye-kiraye ga gwamnati, ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan ya ɗauki mataki na gaggawa akan waɗanda suka aiwatar da wannan kisan gilla na yankan rago akan waɗannan musulmai da suka ji wucewa ta Jos. Babu shakka dai shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya fitar da sanarwar umarni da ya bayar a kamo dukkan waɗanda suka aikata wannan abu ga jami'an tsaro. Gwamna Yahaya Bello na jihar Kogi babu shakka gwamna ne wanda a yanzu haka ake yaba masa, duba da irin ƙwazo da yake nunawa da kuma gaskiya da riƙon amana da yake nunawa. Kuma yanzu haka gwamna ne wanda yake fito takara ta shugaban ƙasa, wanda yake so jam'iyyar APC ta tsayar da shi domin ya tsaya takarar shugaban ƙasa. Wannan ta'aziyya da ya zo babu shakka ya yi wa Sheikh Dahiru Usman Bauchi kalamai don nuna masa ya ji abin da ya faru da mutanen nan, babu shakka shi kansa abin ya taba masa zuciyarsa. Babu shakka gwamna Yahaya Bello sai dai a ce mai Allah ya sanya alheri, domin kuwa wannan durƙusa da a gaban Dahiru Usman Bauchi ya mika masa kansa domin ya sanya masa albarka, wannan babu shakka ya ƙara yi wa wasu mutanen farin ciki na cewar gwamna Yahaya Bello ba shi da girman kai, kuma yana son sanyawa albarka manya, kuma yana son ya yi albarka a rayuwarsa, tunda har ya tsuguna gaban Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya shafa masa kansa. Babu shakka shafawa kan manya a sanya maka albarka yana da matuƙar amfani. Hakan yana sawa mutum ya samu wata karama da wannan babban mutum ya shafa masa. To me za ku ce masu sauraron mu a dangane da wannan durƙusawa da shi Yahaya Bello ya yi a gaban Sheikh Dahiru Usman Bauchi domin ya sanya masa albarka?